Ke magajiya ya ne? Ni kake cewa magajiya? Dan talle? Kai tsaye haka magajiya? Kina da wani sunan ne da wuce a ce miki magajiyar? Shin kunya taka har ta kai haka? Dan talle. Da wa kake magana? Ni ba za ka kira ni da inna ko gwaggwa ba? Shikenan sai ka bude baki har da bakinka kake ce min magajiya? Har da ma haba ma? Banda ma magajiyar har da wata haba a ciki? Ashe baka da mutunci? Sunan ni za a yi wa korafi, wanda suka rada sunan ba a yi musu korafi ba sai ni. Ai abun ne ba daɗi. Ba ni da katabus, koyaushe aiken safa daban. Dan talle, na ji wani daga cikin abubuwan da ka faɗa. Shin kai ba wani mai kima a idanka? In akwai mai kima waye shi wanda ya fi mu? Kuma mu ne muka fi daraja, to maka bayani ko waye kai? Zan yi sinkin. Na ce me sinkin? Oho, hauka ne. To daga sinkin sai me? Sai na tafi flash ba. To ayi man di yanzu. Mu ai ba mu ki ba ko ma me ayi? Wace ce flash ba ko? Yayi man yanzu. Ko ba za a iya yi anan ba. Je ka. Okay.